zamani kai gona fati soyayya ce silar arziki kai wayo Allah wannan waka ta amarya har da gawaye ne gawai ba ga gangani dai na doga an goga tansa amarya ne Sardaunan Samaree ne nayi wakar dan taken ta na aure ne kan baiwa ke amare ne gatan aure amaryar nan ta sha lalle amfanin marfin kofa inda zaka fice sai ka kulle sama dole amarya ke cika taro kanan ango komai ya kare kai lamarin Allah sai dai Allah a bar masa kayansa to aure sunnan manzo ma'aiki habibi dan gatan Allah habibi da ma'aiki dan gata mai ceto ne to Allah ƙara saka min kaunar annabi har na zamowa ne ka san waka baiwa ce kwarai ta amarya to ga nan ango ga amarya a gaida amarya sannan yinki amarya ne kyakkyawa gyara mayafinki ango na hannun damanki ba hawaye dama shine gatanki komai kin san ya baki komai da komai kai amarya na ce sanninki gargada ni na gaishe ki an gaishe ki kaje kinan takun ta amarya ne takun amarya kenan amana ango ya bata amana kai yace ma gyaran daki amaryan nan kyakkyawa ce beautiful angon nan dai ka dace komai a gaida amarya sannan ninki amarya tarbiya kin kame kanki tarbiya ta kama kanta angon naki yana son ki angon ta yana son ta gwarai yana da ƙaunarta dan ke ce ma gyaran ɗakin gwarai ke ce hasken ɗakin amarya ce gatan ango kenan ango gatansa amarya ce murna yayo dan ya dace sosai auren su kwarai su sun dace kyawun ta kwarai har ta zarce sosai zuciyar ta kwarai dai ta sace komai yarinyar ta sha tarbiya magana an yau ba jayayya to da ganin ta fa ta yi kalar kunya shiru gayo gadon tarbiya idan takar ta san kunya dan ba ta san kayya shiru abuja amarya ni na gaishe ki an gaishe ki amarya tas na kaunar Sardauna ne mai waka ni na samari na ce sannan ki dan baiwa kenan